gidan gyaran hali, gidan gyaran hali, gidan da ke yin kwale-kwale, gidan gyaran hali, gidan da ke boye hali. Wanda ka gan shi ba fashi da ya kai kansa ba, kaddara ce ba ta wuce kowa ba a koda nan gaba, ba da sarai ba yi wa kai ba. Kamar yadda kuka gani, wannan kungiya ce mai suna 1313. Mukan kira ta 1313 alkhairi ce. To wannan kuma za ku tabbatar 1313 alkhairi ce. Kamar yadda muka saba, mun je prison din Kano, mun je Sokoto, yau kuma ga mu a Gombe. So bara mu cika ku da surutu ba, na tabbata wannan rana ce ta farin ciki a gare ku. So muna muku fatan alkhairi, muna kuma ba ku shawarar wannan guri dai makaranta ne. Na tabbata ba wanda zai so a cikin ku ya ƙara koma. So muna muku fatan alkhairi, muna kuma fatan duk wani abu da aka yi a baya ba za a ƙara wannan kuskure ba. Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Wannan makaranta da kuka shigo, Allah ta'ala isa ku yi amfani da alladabin da aka baku. Kuma kowaye a duniya yana iya shigowa wannan makaranta. Annabawa sun shigo, shugabannin kasashenmu sun shigo, kuma ga kun shigo. Ba na kasa bane, ba tawaya bane. Kaddara ce daga Allah, kowa yana shiga. Fitar ku ta zama abin misali ga sauran yan uwa da abokan arziki. Allah ya kiyaye ku, Allah ya muku albarka. Za a ba ku jari. Jarin nan Allah ya sa ya zama jarin da zai sa ku zo ku fitar da yan uwanku daga wannan. 1313 To a taƙaice muna yin muku barka, muna kuma taya ku farin ciki da wannan fitowa dauke daga wannan gida wanda dukkaninku kaddara ce. Sanin haka yasa wannan kungiya tamu ta 1313 ta yi ɗamarar yunkuri wajen ƙoƙarin fito da ire-iren ku waɗanda kaddara ta afkawa a faɗin Najeriya gaba ɗaya, ba wai iya nan ba, nan ba shine na farko ba. Kuma kowa a nan wajen kaddara ce ta kawo shi. A wannan kokari da kungiyar 1313 take yi ba shine lokaci na farko ba. Mun yi a Kano, mun yi a Sokoto, sannan yanzu gashi mun zo a Gombe. Tare da fatan kuma za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da ziyartar dukkanin state, ba iya na arewacin Najeriya ba, har na kudancin Najeriya ma. Gidan gyaran hali, na ga gidan gyaran hali, gidan gyaran hali, gidan da ke yin kwale-kwale, gidan gyaran hali, gidan da ke boye hali. Wanda ka gan shi ba fashi da ya kai kansa ba, kaddara ce ba ta wuce kowa ba a koda nan gaba, ba da sarai ba yi wa kai ba rigima ce ba, jarabawa ce duba. Wanda ba shi da laifi ma kaddara ce ba ta wuce mai ba, duka wanda yake a ciki karka ya ce ba zai fita ba. Kuma in kuka duba har da kulawa kwa samu a ciki, sannan ku yi duba har da sana'u kwa koya a ciki. Wata ran sai labari tarihi za ka bari a ciki, watakila ka zama gwamna ko kwa shugaba na ƙasa na gani. Yau mun zama tsintsiya da abin ɗaurewa. Ga mu a kurkuku. Ina mutum godiya, na yi godiya da wannan abin da suka mana, kuma Allah ya saka da alheri. Ba abin da zan yi cewa sai dai godiya na alkhairi. Allah ubangiji ya albarka, Allah kuma ya ƙara arziki. Insha Allah wannan daman kaddara ne, mukaddari Allah ya aiko. Ba wanda ya fi karfi ya shiga wannan al'amari. Ba da sarai ba yi wa kai ba rigima ce ba, jarabawa ce duba. Wanda ba shi da laifi ma kaddara ce ba ta wuce mai ba, duka wanda yake a ciki karka ya ce ba zai fita ba. Kuma in kuka duba har da kulawa kwa samu a ciki, sannan ku yi duba har da sana'u kwa koya a ciki. Wata ran sai labari tarihi za ka bari a ciki, watakila ka zama gwamna ko kwa shugaba na ƙasa na gani. Yau mun zama tsintsiya da abin ɗaurewa. Ga mu a kurkuku da hali kyaukyawa. Kai manufa ta shirya ku ba shi iyawa. Maslaha muke a wajen ku na ɗaure.